Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ilhabib kashi na 8. Ka je ka yi breakfast, ita ma ka samu mata abin da za ta ci. Daga haka yayi gaba, Aliyu kuma ya fita daga falon ya ja kofar. Gaba yayi zuwa bedroom din. Siyama na zaune a gefen gado ta kudindine cikin hijabinta. Tun bayan sallar asuba da ta idar, tana zaune a wajen ta sha kuka har ta gode wa Allah. Idanunta sun yi matukar yin ja, sun kumbura saboda kuka da rashin bacci. Don ko da wasa bacci bai dauke ta ba. Tun daga bedroom a ciki ta shiga ta daura alwala ta zo ta kabbara sallah. Kwana tai tana sallah, tana kai kukanta wajen Ubangiji subhanahu wataala. Ya fitar da ita daga hannun wannan azzalumi da ya dauko ta, wanda bata san laifin da ta yi masa ba. To wani laifi ma za ta yi masa? Su da babu ta suke ba, kullun suna gida. Sai a lokacin ne ma ta ƙara karewa ɗakin kallo. Madaidaicin gado ne royal. Sai karamar drawer sai kuma sofa guda ɗaya tak. Kalar gadon su kaɗai ne a ɗakin, in ka ɗauke lallausan kafet ɗin da aka malale kasan da shi. Jin alamun takun tafiya na zuwa bedroom ɗin da take yasa gaban ta yi muguwar faduwa. Ta rantsa idananta tana kiran sunayen Ubangiji tsarkaka, saboda bata san da wace ya zo ba yanzu, saboda tunda ya kawo ta ma magana bata hada su ba. Tsaye a bakin kofar ɗakin ya lamshe ido yana sauke numfashi. Hakanan ya tsinci kansa da faduwar gaba, wanda ya rasa dalilin haka. Ido ya bude ya sake din bedroom din, wanda Aliyu ya bashi yasa ya bude kofar ya shiga. Daga bakin kofar ya tsaya yana karewa Siyama kallo ta cikin glass din shi, wanda take a mugun tsorace. Kallo ɗaya zaka yi mata ka tabbatar da hakan, daga inda yake tsaye yana iya hango rawar da jikinta yake. Ta takure waje ɗaya cikin babban hijabinta mai hannu pink color. Tsananin tsoro ya sa Siyama ta kasa dagowa ta kalli wanda ya shigo din. Ta yi nasarar da ya shako da daɗin kamshin jikinsa, wanda ya baza ko ina tun shigowar shi gidan. A hankali ya shiga takawa zuwa wajen. Wani dogon stool ya zauna yau wanda yake kusa da sofa. Stool din ya jawo zuwa gabanta ya aje, bai zauna ba sai da ya kai wayoyinsa kan wannan drawer din ya aje, sannan ya dawo ya zauna. Daga zaunan da yake ya jusa duka hannayensa a aljihun wandon shi, yana kallanta da yadda jikinta ke shock ta cikin glass ɗinsa. Bai ce komai ba, haka ita ma bata dago ta kalle sa ba. Sai haɗaɗɗen takalmin shi da take kallo ta kasan idanunta da suke zubar da ruwan hawaye. Sai da ya fesar da iskar da ya cika bakinsa da ita, ya sauke ƙaramin numfashi, sannan ya rarrafa dab da ita, ta yanda har yake jin hucin numfashinta, ita ma take jin nashi, wanda ke haɗi da wani sihirtaccen ƙamshi. So take ta ɗago kai ta ga waye shi ɗin, amma ta kasa ganin shi. Take duk ya cika wajen. Look at me, ya ce cikin wata iriyar da kakkiyar murya, wanda duk da ba da karfi yayi maganar ba, amma sai da ta ji ta har tsakiyar kanta. Bata ɗago ba, sai kukanta da ta ci gaba da yi, wanda kasa ne yanzu kuma yake kokarin fitowa fili. Limshe ido yayi yana cije lips, ganin take yin abin da ya ce mata. I say look at me, ya faɗa a tsawace, wanda hakan yayi matukar razana Siyama. Ta ɗago kanta ba shiri ta kalle shi. Hawaye na zarya a kumatunta. Kallonsa kawai take ba tare da ta gane ko shi din waye ba, saboda glass din da ke manne a idon shi. Kin gane ni? Yace cikin tsananin haɗe rai da tsare gida. Kai ta girgiza da sauri alamun a'a. Shi ma kan ya jinjina, yana dan tauna lips ɗinsa. Lokaci ɗaya ya sa hannu ya zare glass ɗin idanuwansa. Idanuwansa suka shiga cikin na juna, wanda hakan ya haddasa wa Siyama tsananin faduwar gaba fiye da ɗazu. Ganin wanda ke zaune a gabanta, hakan yana nufin shine yasa aka kawo ta nan din kenan. Why? Me ta yi masa haka? Glass din ya makala a gaban rigarsa. Pickup din kuma ya cire ya jefa ta kan gado. Yana faɗin yanzu fa. Kai ta kada masa alamar ta gane shi. Good, ya faɗa yana kada kansa. Shiru yayi alamar ba zai. Good, ya faɗa yana kada kanshi. Shiru yayi kamar ba zai ƙara magana ba, kafin ya ce zan yi miki wasu 'yan tambayoyi. Idan kika faɗa min gaskiya, zan kyale ki in sa a mai da ke inda aka ɗauko ki. Sabanin haka kuma ba zai miki daɗi ba. Zan ɗauki babban mataki a kanki wanda ba zai miki daɗi ba. Kin gane? Kai ta ɗaga masa, tana rufe bakinta da hijabinta. Sai da ya ƙara tamke fuskarsa tamau, ya ci ɗaci sosai, sannan ya ƙara sunkuyawa dab da ita. Ya ce kin san waye ni?
a mugun tsorace take. Hakan yasa bata san lokacin da ta daga masa kai ba, alamar ta sani. Da mamaki sosai shimfiɗe a fuskar shi yake kallanta, ko da yake ba abin mamaki bane dan ta ce ta san shi, dan da a ce bata san shi ba ba za ta rika bibiyarsa duk inda ya je ba, da bata yi masa wasa da hankali ba. Siyama kam sai bayan da ta gyada masa kai sannan ta gano irin katobarar da ta yi na cewa ta san shi. Har ga Allah tsabar kwarjini da cikar haibar shi ne da yanda yayi mugun cika mata ido, dadin dadawa kuma da bala'in tsoronsa da ya mamaye ta lokaci daya shine ya haddasa mata hakan. Gashi ta janyo wa kanta. Shiru dakin ya dauka sai sautin kukan Siyama da ke fita kasa kasa cikin faduwar gaba. Lokin do akai da kyar Habib ya bude baki yace yes coming. Bude kofar akai Aliyu ya shigo hannunsa rike da wata leda mai tambarin wani restaurant. Sai da ya rusuna sannan ya mika masa ledar haɗi da kaki din hannunsa. Ki din kawai ya dauka yayi masa alamu da ido ya aje ledar a kasa. Ajewar yayi kamar yadda ya umarce shi sannan ya fice tare da jan kofar. Har yanzu bai daina mamakin abin da yasa boss din nasu ya dauko yarinyar ba, especially da ta kasance marainiya. Idan ba a tausaya mata ba ai ba a cutar da ita ba. Who I am, ta ji sautin muryarsa addake wanda ya sa hantar cikin ta kadawa. Shiru bata yi magana ba. To ko ta bude baki bata san me za ta ce masa ba, bata san shi ba, bata taba ganin komai kama da shi ba. Abu ɗaya ta sani akan shi, yana yawan taimakawa gidan marayunsu. Ko da yaushe akan ce musu akwai wani bawan Allah da yake taimaka musu. Bayan haka bata san komai akan shi ba. Iskar da ya cika bakinsa da ita ya fesar, ransa yana ƙara ɓaci da rainin hankali da yarinyar take masa. Baya so ya fito mata a asalin Habib Gashuwa ɗinsa, shi yasa yake dan bi da ita a hankali kafin ya fito mata a true color ɗinsa. Who I am, yace yana limshe ido da alaman ɓacin rai cikin muryar tashi, wanda yasa tsinkewar gabanta ya kara tsananta. Ai sai waye ni, ya faɗa cikin wata hargitsatsiyar murya wanda sai da ɗakin ya amsa tare da tashi a fusace yayi bal da stool ɗin da yake zaune. A razane tai baya tana ƙarawa kukanta volume lokaci ɗaya, tana rufe bakinta da hijabinta. Cikinta sai rawa yake tamkar mai jin sanyi. Hannu ya kai kan sumarsa ya shiga ya mutsata. Idanuwan shi a lumshe ya rike kogunsa da hannu ɗaya yana sauke numfashi. Ta kowaye har gabanta ya ja wandon shi sama sannan ya tsugunna dab da ita har numfashinsu na haduwa waje ɗaya. I'm asking you, ina tambayar ki, yace cikin cool voice kamar ba shi ya gama hayagaga ba yanzu. Idanuwan shi akanta. Nyawun tsoro ta haɗe kafin cikin kuka da rarraba maganar tace balarabe ne kai. Allah shi kadai ya sani, Allah shi kadai na sani akan ka, sai taimako da kake yi wa gidan marayunmu. Juyar da kai yayi yana limshe ido gami da cije lips ɗinsa. Amma yarinyar nan ta mugun rena masa hankali. Dole duk wannan ta da jijiyar wuyar da yake saboda yana so ya ji actually abin da yasa take canza kamanni take kuma bin sa duk inda ta san zai je, shine za ta bude baki ta ce wai balarabe ne. Juyowa yana jin tsaki yace hakan yana nufin zaki ci gaba da zama a nan gidan kenan har zuwa lokacin da zaki gaji ki bayyana min gaskiya. Understand? Dan Allah ka yi hakuri ka maida ni inda ka dauko ni. Wallahi ban san komai akan ka ba da ya wuce wannan. Please help me. Idanuwan ta ya kurawa nashi idanuwan dan yana son gano gaskiyar abin da ta faɗa. Ita ma kallon nashi take da idanuwanta da suka yi jawur saboda kukan da ta sha. Ko iya wannan hawayen da ta zubar sai Allah ya yi mata sakayya akan su. Kai kawai ya girgiza yana datsa bakinsa kamar zai ce wani abu, sai kuma ya fasa ya janyo ledar da Aliyu ya kawo, ya bude ya tura mata gabanta. Ya furta kamar mai ciwon baki. Kai ta girgiza masa. Wasu hawaye na gangarowa a kumatunta. Fuskarsa ya kara tamkewa sosai. Yace bana gane body language. Open your mouth. Cikin rawar murya tace I'm fully. Wani mugun kallo ya watsa mata. Hakan yasa Bashiri ta janyo ledar gabanta ta bude takeaway din dake sama. Sakwara ce da miyar ganye da aka yi mixi da egushi. Ta ji naman rago sai kamshin spices take. Yanda ya tasa ta a gaba ne yasa ta fara ci a hankali. Kallon yadda take gutsarar sakwarar yake tamkar jariri za a bawa saboda kankantar ta.
bai dai yi magana ba, ya tashi tsaye ya isa inda ya ajiye wayoyinsa, ya ɗauki ɗaya ya fara danne-danne a ciki. Kaɗan ta ɗan tattaɓa ta ture shi gefe tana shirin tashi ta je ta wanke hannunta. Ya dawo wajen sai ta fasa tashin, ta yi kasa da kanta cikin faɗuwar gaba. Hannu ya sa ya ɗauki takeaway ɗin da sakwarar ke ciki, yana kallon yadda ta fi cincine ta. Ya ɗauko ɗayan da ke kasa ya buɗe ya tura mata gabanta. Abin da ke ciki ta bi da kallo. Potato with egg sai miyar hanta a gefe. So take ta yi masa musu amma ta kasa saboda yanda ya bi ya tamke fuskarsa. Ba alamar rahama a samanta. Dole ta sa hannu ta fara ci duk da kawai dai turawa take ba tare da tana jin daɗin shi ba. San bakinta ba wani ɗanɗano. Shi ma ɗin kamar wancan kaɗan ta ci ta ture shi. Cikin ranta tana addu'ar Allah ya sa kar ya ce sai ta ƙara ci. Sai kuma aka ci sa'a bai tanka ta ba. Toilet ta je ta wanke hannunta a sink. Ta fito ba ta same shi a ɗakin ba har ya fice. Gefen gado ta samu ta zauna ta matsa jikinta cikin hijabinta. Wani kukan na son kwace mata. Tare da Aliyu suka tafi kamfanin bayan ya tabbatar an kulle ko ina ta yanda ba za ta samu hanyar fita ba. Allah sarki, wannan kenan. A safiyar ranar gidan marayu suka wayi gari da tashin hankali na batan Siyama. Lungu da sako na gidan ba inda ba a duba ba, ba ita ba alamunta. Ba karamin tashin hankali jama'ar gidan suka shiga ba, manya da yara, musamman ma kawayenta da suka shaku sosai. Ikram da Amina sai kuka suke, saura na kwantar musu da hankali duk da su ma din dai hankalin nasu a tashe yake. Abin ya mugun daure musu kai, kanin suna ƙara bata lokaci yasa mutum biyu suka wakilci sauran suka je suka kai report police station da hotonta. Anan DPO din ya tabbatar musu da insha Allah za su yi iya bakin kokarin su wajen ganin sun nemo ta. Da rana ma waya Habib yayi wa Aliyu ya ce yayi lunch ya kai mata. Nan da nan kuwa ya cika umarnin sa, ya ce kawai na fried rice with chicken da lemon aya ya hada da fresh milk ya nufi gidan. Tun daga falo yake jin shekar kukanta, wani tausayin ta ya ƙara kama shi, wato har yanzu bata daina kukan ba. Ki yasa ya bude bedroom din ya shiga, bakin sa dauke da sallama. Kan darduma ya same ta, ta daga hannayenta sama tana kuka gami da roƙon Allah ya fitar da ita daga wannan wajen. Limshe ido yayi cike da tausayin yarinyar. Ya karasa ya aje ledar a kusa da ita. Kallon sa tayi cikin kuka tace, bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka maida ni inda ka dauko ni. Ka duba maraici na da tashin hankali da za ku sa bayin Allah da basu ci ba basu gani ba. Ka taimake ni ka fitar da ni daga nan. Wallahi ban san akan me ogan ku yake tuhumata ba. Please help me. Sosai jikin Aliyu yayi sanyi, wata zuciyar na faɗa masa ya fitar da ita kawai, yayin da wata zuciyar take masa kashedi da jan kunne na rasa aikin shi da zai yi, wanda da shi ne yake taimakawa iyayen shi da ba su da ƙarfi. I'm so sorry. Abin da yace kenan ya juya ya fita, dan idan ya tsaya zuciyarsa za ta iya karyewa ya aikata abin da bai shirya yin shi ba. Wani kukan ta ƙara fashewa da shi bayan fitar shi, kanta sai wani irin sarawa yake saboda kuka. Bata ko dubi inda ya aje ledar ba saboda ba damuwarta bace. Ta san abinci ne dai kuma ba iya cin shi za ta yi ba. Kafin ka ce me, zazzafan zazzabi ya rufe ta rub. Bata yi yunkurin hawa gadon ba, nan saman prayer mat din ta kwanta, ta kudindine cikin hijabinta tana rawar sanyi. Allah sarki, Aliyu yana kan hanyar shi ta komawa kiran Habib ya shigo wayarsa. Bayan yayi fikin ya ce masa ya samu boutique ya siya mata kayan sawa. Aiki ja, wato har kayan sawa ma za a siya mata kenan ba ranar sakinta. Aliyu ya faɗa cikin ransa yana yin revising ya koma baya inda ya dan gota wani babban boutique clothes store. Yayi parking ya shiga, ya fara jidar mata kaya. Duk dogayen riguna ne ya ɗibar mata da skirt waɗanda ba sa matsa jiki. Ya je ya biya kuɗin, ya shigo mota ya ƙara komawa baya inda gidan yake don kai mata kayan. Aiki ya same ka Aliyu. Sosai hankalin Aliyu ya tashi lokacin da ya isa ga halin da Siyama take ciki. Har lokacin tana kwance akan dardumar, tana rawar sanyi, bata ma san da shigowar shi ɗakin ba. Ba shiri ya ciro wayarsa a aljihu yayi dialing number Habib. Lokacin suna zaune a office ɗinsa shi da Mujahid. Yana gwada masa tsarin wasu gine-gine na companies ɗin cikin laptop ɗinsa. Yana zaɓar irin designer ɗin da yake so, kasancewar suna shirin fara gina wani company da ya shafi Bangles and Ringa.
kuma za su rinka fitar da designer wa sauran kamfanonuwa da suke yin harkar. Har wayar ta katse bai yi bikin ba, wani kiran ya ƙara shigowa. Ƙaramin tsaki ya ja don duk hankalinsa ya tafi ga gine-ginen. Yana so ya tantance wanda zai fi kayatarwa idan aka gina. Hannu ya kai ya ɗauko wayar da ke ajiye bisa tebul ɗin kusa da tashi. System ɗin ya duba, mai kiran ya ga Aliyu ne. Pick up yayi, ya kai kunnensa ba tare da ya ce komai ba. Jin an ɗaga ya sa Aliyu ya ce, yallaɓai, yarinyar nan fa bata da lafiya. Na zo na same ta kwance tana ta rawar ɗari, da alamu tana jin jiki gaskiya. Hakanan ya ji gaban shi ya ɗan faɗi. Ya dake tare da faɗin, tun yaushe? Yanzu dai da na dawo kawo mata kayan da kace a siyo mata, na same ta a haka. Aliyu ya amsa masa. So yake ya ce wa Aliyu ya samu dokta ya duba ta, a yi mata duk abin da ya dace, amma sai ya ji ya kasa faɗar hakan. Ya ji yana so ya ganta, ya ga halin da take ciki, don haka ya tsinci kansa da faɗin, okay, I'm coming. Yana sauke wayar daga kunnensa ya ga Mujahid ya kwara masa ido, yana kallonsa. Ya sha mur sosai, yana bankawa Mujahid ɗin harara. Ya ce, kallon na me? Tsaki Mujahid ya ja ya ce, uban me zan kalla a jikinka, kai ba mace ba. Gira ya ɗage ya ce, shi yasa ai naga. Gira ya ɗage ya ce, shi yasa ai naga ka tsira min ido sai ka ce wani maye. Mayu dai ba maye ba. Mujahid ya ce yana hararsa. Bai ƙara magana ba sai miƙewa tsaye da yayi. Ya ɗauki wayoyin shi ya sa ɗaya a aljihun wandon shi, ɗayar kuma ya rike a hannun shi. Yana kokarin tura kujerar da yake kai baya. Ban gane ba fa, wai ina zaka je ne haka? Inda ake zuwa. Amsar da ya bashi kenan, yana karasawa wajen chip din ya ajiye musu files da ya dauka kan table din. Kut, amma ka raina min hankali ma. Wallahi ina zama na a office, ina aiki na ka taso ne, kace lalle in zo in nuna maka tsare-tsaren gine-ginen zaka zaba. Shine kuma zaka tashi lokaci ɗaya kace min fita zaka yi. Bakin halin kama bai sa kayi budurwa ba, bare in yi tunanin ita ce ta yi maka wannan kiran urgently haka. Tsaki kawai Habib yayi. Mujahid ya ce, to yanzu maganar da muke fa, please MJ ka kyale ni haka mana, bana son hayaniya. By 8 ka same ni a gida mu karasa. Okay? Ai ba bawa ka aje ba da zan bi ka har gida. Cewar Mujahid yana rufe system din gaban shi. Kofar fita Habib ya nufa, yana faɗin, okay, check your account, shi zai yi maka bayani. Da sauri Mujahid ya miƙe yana faɗin, a haba dude, kar mu yi haka da kai mana, ka rike min salari, ai akwai matsala. Mugu kawai, duk wani salon mugunta ka san shi. Wai gidan uwarwa zaka je ni? Bai tanka masa ba, ya fice yana cewa idan ya gama tsayuwar ya fito masa daga office din. Allah ya shirye ka, mutum sai ka ce aljani. Yayi maganar yana daukar system din ya fita ya rufe office din. Lokacin har Habib ya shiga lifta, shi kuma ta elevator ya bi zuwa 2 floor inda nashi office din yake. Wani doktor daban ya samu, ba Dr. Huzaifa ba, tunda shi na gida ne, baya so kuma kowa ya sani, har zuwa lokacin da zai sallame ta. Aliyu na zaune kan sofa, Habib da Dr. Amir suka shigo bedroom din. Har lokacin tana kwance a kasan, sai dai ta daina rawar sanyi, da alamu ta samu bacci ne. Bai zauna a bedroom din ba, sai ya koma falo ya zauna. Bayan ya ƙara jaddadawa Dr. Amir ya tabbatar yayi mata duk abin da ya dace. Yana nan zaune a falon yana aikin danne-danne a waya. Aliyu ya fito daga bedroom din, bai daga kai ya kalle sa ba. Ya ci gaba da abin da yake. Gefensa Aliyu ya tsaya, ya dan rasana ya ce, yallaɓai, sai ka zo fa daga kusa, tun ɗazu doctor yake so yayi mata allura, ta ki yarda, shine yace a kirawo ka. Bai tanka wa Aliyu ba, haka kuma bai daina latsa wayarsa ba. Ganin haka Aliyu ya koma bedroom din, ya san ba zai yi magana ba. Sai bayan shudewar wasu 'yan mintuna sannan ya tashi ya nufi bedroom din. Bayan ya ƙara tamke fuskarsa yanda ba za ka kawo masa wargi ba, sabanin da take kwance a kasa, yanzu akan gado ya hango ta a zaune, hawaye kawai ke ziraro mata. Ta makure waje ɗaya, jikinta sai rawa yake. Yawwa Mr. Habib, gara da ka zo, ai tun fitarka nake fama da ita wallahi. Ta ki yarda a yi mata alluran, Dr. Amir ya faɗa bayan shigar Habib ɗakin. Tana ganin sa ta ƙara matsawa can jikin fuskar gadon, tana ƙara curewa waje ɗaya. Haka ma rawar da jikinta yake ta ƙaru saboda ganin shi da ta yi.
A hankali cikin takun shi na kasaita da zallar mazantaka ya nufi wajen gadon, ya haɗe gabas da yamma tamkar bai san wani abu dariya ba. Ya nutsar da idanuwan shi cikin nata, wanda hakan ya ƙara mata mutuwar jiki. An gaya miki wasa muka zo yi ne anan? Allura kawai kin so kina ɓata wa mutane lokaci? Kyara ai miki ko in ɓata miki rai yanzu nan. Duk da tsoron shi da take bala'in ji, hakan bai hana ta fara yi masa magiya ba da faɗin ita ba ta son allura, a kyale ta kawai dan Allah. Idanun shi ya dan limshi kaɗan yana cije baki ya nemi gefen gadon ya zauna. Ya kalli Dr. Amir ya ce, "Yi aikinka. Dan Allah Balarabe, kai hakuri." Ta yi maganar cikin kuka tana kallon Habib da ya ɗora ɗaya kan ɗaya yana girgiza su. Da sauri Aliyu ya juyar da kansa yana matsa dariyar da ta taho masa, jin sunan da Siyama ta kira boss da shi. Shi ma Dr. Amir ɗin sai da ya ɗan dara kafin ya matsa dab da Siyama. Ya rankwafa yana faɗin ta janye hijabin, ta naɗe hannayen rigarta. Dan Allah kai masa magana Balarabe, kar yayi min allura bana so wallahi. Ta karasa faɗa cikin wani kukan. A fusace juya ya kalle ta yace, Allah sarki wannan kenan. Duka anan zan dakata sai mun haɗa a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin El Habib kashi na 8. Ka je ka yi breakfast, ita ma ka samu mata abin da za ta ci. Daga haka yayi gaba, Aliyu kuma ya fita daga falon ya ja kofar. Gaba yayi zuwa bedroom din. Siyama na zaune a gefen gado ta kudin da ne cikin